kasuwar lokacin adar akan karin kudin gazon da aka yi a kasar Niger a kwanakin baya, inda ya ce ana so a maida shi yawo akan jakai. Assalamu alaikum jama'a'in Niger maza da mata, ina kira gare ku kowa da kowa, sarki masu gwamnati, shin wai kalin gari kuke so kuna ta yi? Shin kuna so mu koma masa jakai na? Don Allah, don Allah, ku tausaya ma 'yan Niger, suna cikin wahala, ba mu da kuɗi, babu haraka, komai ya tsaya, kuma ku zo kuna ƙara kuɗin fetur, ai kuɗin gazon, kuna so bis-bis wannan su tsaya, mu koma muna jigila da jakai. Don Allah, don Allah, in za a sara a dinga dibin bacin gatari, sai ku je ku kiwo bashi, ku taho da shi, ba ku ba ku ƙasa komai ba, kuma Allah ya ƙare, kuma ku je ku kiwo, kuma ku je ku ƙara bashi, ku ƙara ma isan su kuɗi ko gazon. What? Sai na ce mun barku ga Allah.